wannan tawaga da kuke gani tana tafe tawaga ce tararara muna maka barka da zuwa da kai da tawagar ka je gidan malke ajalin tari don buka da mai zari dan mata da mu yanayin tsari saba ce sanadin gari ƙwaurayen ne wa koke zau ga mun tambari ga mun tambari tambari da abdullahi ne mai kwarin da abdullahi nan mai wayan kai da abdullahi adam apc ka fice da wanzan shugaban mu da kowa ke fahari da ga kewa uban nurai ne da ke hango kai mun ba haƙori dukanmu na tare da dasa shi mutum ajiya kadija ina wani oga ban da shi uba abu shi shugaban kasa ta na shi ne gononi na shi ne kakanatoci na shi ne yambobi ma na shi ne esko na shi ne kai da girma na shi ne